Soyayyar da mace ta fi son ta ji a wajen mijinta, sumbata a hankali ba da gaggawa ba, sannan a hankali kamar kana jin daɗin kowanne latsawa. Sannan kiss wuyan mace, yana da kyau ka yi wa mace kiss a wuyanta. Mace yana da matuƙar tasiri sumbatarta a hankali ko a tsotsi labbanta, yana da tasiri ga mace, sannan kuma yana ƙara mata sha'awar mai gidanta. Sannan magana a kunne, magana mai taushi a kunne, kin yi kyau, yana da kyau, ina ƙaunar ki, yana tayar mata da sha'awarta. Duk macen da zaka mata magana a kunne cikin taushi da daɗin da kalamai, wallahi nan da nan mace sha'awarta za ta tashi. Murmushi, idan har ka yi wa matarka murmushi, a take za ta ji illahirin jikinta gaɓoɓin duk sun mutu. Duba idanunta, ka duba idanun matarka ka yi murmushi. Wannan kana kunna mata wutar sha'awarta ne. Wutar sha'awarta ne za ta tashi. Sannan kuma yana da kyau ka shafa bayan matarka a hankali daga wuyanta, ƙasanta zuwa ƙugunta. Yana sa jikinta ya yi sake, sannan kuma yana sa ta cikin wani shauƙi wadda ba zan iya misaltawa ba sai wadda aka yi mata shi. Saboda wannan shauƙin kowa ya san kalan wannan shauƙin da nake nufi. Sannan runguma mai tsayi, runguma na tsawon minti 10 ko fiye da haka na saka mace jin nutsuwa sosai a cikin ranta. Idan har ka rungumi matarka, don Allah ko tsawon minti 5 ne, wallahi idan har za ta fito fili ta gaya maka, za ta samu nutsuwa ne sosai a cikin zuciyarta, sannan kuma za ta ji daɗin ko da na tsawon minti 5 ne. Wallahi ka rungume ta, za ta ce maka ta samu nutsuwa, sannan kuma ta samu wani jin daɗi mara misaltuwa. Sannan yana da kyau ka rinka shafa kunnenta a hankali, ka shafa gefen kunnenta da yatsarka, yana motsa jiki sosai kuma yana motsa sha'awa sosai. Sannan kalamai na soyayya suna kunna mata fiye da taɓawa gaskiya. Shafa hannunta, ka taɓa ta cikin salo kamar kana wasa da yatsunta. Mace tana jin daɗi gaskiya. Tausa a ƙafafunta, yawancin mata suna da gajiya. Idan ka yi mata tausa, sha'awarta da soyayya sukan tashi ne a lokaci guda. Shafa cinyarta a hankali, ba kai tsaye ba gaskiya. Cinya suna da wa'ansu abubuwa. A hankali ka shafa gefen cinyarta, zai ringa aika mata da wani irin saƙo ne, wani mai sanyi a cikin zuciyarta. Sumbatar kumatunta, kiss a kuncinta, yana sa ta ji daɗin kulawa ta sosai. Kama ƙugu, matarka tana tsaye ka zo ta bayanta ka kama ƙugunta, ka riƙe ƙugunta a hankali. Wannan yana saka mace ta ji soyayyarta ta ƙaru a cikin zuciyarta. Wasa da gashin kanta, shafa kanta, wasa da gashin kai, wannan yana da matuƙar kwantar da hankali. Yin komai a hankali ba da gaggawa ba. Wanda ya iya sannu a hankali, mace tana jin shi sosai fiye da duk wani abu a rayuwarta. Takan ji daɗi ne, daɗin ma kuma mara misaltuwa. To kaga ashe yana da kyau a ce ka ringa jiyar da matarka daɗin da ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Duk abin da za ka mata shi kuma ka mata shi cikin hankali, cikin sanya, ba wai da gaggawa ba wai a gaggauce ba, cikin sanyi sannu.